dambe ta haɗa dogon ziwai na ɓangaren jamus da shi da malam-malam na ɓangaren kudawa. Dogon ziwai da gani babu tambaya kusan wane da dogon gashi nan sabcece da dogon damtse sharbebe da dogon hannu shine dogon ziwai, shi kuma malam-malam ga ya can gajere da ciko a kansa. Aha. Ana da ci gaba da wannan dambe tsakanin dogon ziwai da kuma malam-malam na ɓangaren kudawa. Malam-malam yana kai hari dogon ziwai na tokarewa saboda zabgege ne. Dogon ziwai ya rubuta mashi hannun da nashi dogo ya kai mashi hari da ƙugi ya ta yi. Dogon ziwa ya sake rubuta mai wannan kuge ta sa hannu gashi da dogo gashi zabgege ya ƙara zabga mai hannun. Dogon ziwa da malam-malam dogon ziwa da malam-malam ana ci gaba da cinkuna makwado bayan an sha ruwa. Gashi nan za a koma aiki tsakanin shabebe dogon ziwai mai dogon kugiya da kuma malam-malam na ɓangaren kudawa. Kana an dawo tsakanin Abdulbasi da Makwarwa. Abdulbasi da dan Makwarwa. Abdulbasi da dan Makwarwa. Kaji abin da na ga ba Abdulbasi. Abdulbasi da Makwarwa. Makwarwa. Tsakanin Abdulbasi da Makwarwa. Ku biyo mu dangane wata na bace a gaba. Bahagon ɗan Kanawa da kuma ɗan Tabartula. Shagon bagon ɗan Kanawa da hula kansa. Ɗan Tabartula da dogon wando.
kowa na jinjina hannu ba haɗu ba an dafa amma an ji ba laushi an sakai ana ta tashin hankali tsakanin su an dawo wannan dambe kuma turmi na biyu tsakanin shagon bakon da kanawa da kuma dan dabar tula bayan sharuwa to kyawun jimawa sanai an kuma yake dan dabar tula autar da kanawa an hannu ana ta cin kuna makudu ana ta bala'i tashin hankali wanda ba a sa maka rana alƙalin wasa badaru ya ce a koma fili bayan yi tashin hankali tsakanin dan dabar tula da shaida wata dakarawa dambe ta hada a wutan mai tafasara da shagon bisi ta mai takwasara kamar yadda kuke gani ta shi nan sanye da dogon wando jos shagon bc da gajeren wando kala da kuma hula kansa kafin a sha wahala abin wuya ce wuya hula ta faɗi a wutan mai takwasara a wutan mai takwasara auto mai tafasara shagon bisi a wannan dambe ba a saba cito ba sai ta kare ko ya san hannu sana kalo yara matasa sabbin jini ba su ne a cika su ne suke wannan dambe ayasa aidai sana kira ga wahala dambe shagon bisi auta mai tafasara auta mai tafasara shagon bisi ana cigaba da wannan dambe kamar yadda kuke gani a yi shawara ba ta dauka daki yan dambe a yi abu ga siya buga ke kai wakar
shagon bisi autan mai takwasara da shagon bisi autan mai takwasara aya MBC autan mai takwasara ya yi nasara ya kashe nasarar sadakarsa domin kuwa shagon bisi ya taba amma ya ci gaba da dukansa mai takwasarar shagon bisi da alama a raba wannan dambe su ma tsakanin su ko biyo mu don ganin wace dambe ce a gaban mu dambe zalla madauka mai da amma da Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kalamu masu shawarar kallon dambe gargajiya wanda ke gabatarwa arewacin Najeriya a cikin yankin Afirka to yau ma ciki kwala ga damba nan kamar yadda muka saba kawo muku dambaye kala-kala daga wanda ta samu mai albarka ta dambe zala mai suburbudo muku dambaye ga damba nan tsakanin bahagon gambo da bagoburin gurmada na rakiya habbayin fili bagoburin gurmada al'amarin ba kyau ya bi shi habbayin fili bagoburin gurmada ya raka bagon gaba har bayan fili ana ci gaba da wannan hitina Allah shi kyau ta ɓace rana bagoburin gurma da al'amarin da gaske yake yi yake ba fasa ba ya sa wannan dambe na zo muku daga jihar Katsina Dikko gidan dambe na dan Tambuwal da ke jihar Katsina Dikko bagoburin gurma da an ci gaba da wannan tashin hankali ba san mace to ba sai miya ta kare rashin jini rashin tsagawa yan dambe aikin mutum ya bar shi a mai kai dan ka gane ba na shi bane dambe zalla ma dauka miya da amma da ya dada tsakanin bahagon gambo da bagoburin gurmada an yi ta bakyau an yi dauki ba dade fitinar ta yawa har bayan fili Allah shi kyauta bace rana ko biyo mu danganin wace dan bace a baya wacce ta zo mu daga baya daga dambe sallah mu dauka biya da amma da dala kada ku gajiya da mu